Kano ta yi abubuwa abin da za mu ce Kano sai godiya, 'yan bakin ciki sai dai su mutu. Faɗi ka ƙara faɗa, zaman Kano sai ku, wanda ya zame wa dole, ga zafi ga rana, ina zan iya. Haka kawai ki ringa damu na ki ta wani kira na kina wani cin wai in tura miki da wani wai Ramadan basket. Ba zan tura ba, ki kira ta ki gaya mata din an ƙi tura din, ba za a tura ba. Kanki wani damu kanki da Ramadan basket, wai gaya miki samarin yanzu suna ba da Ramadan gift. Kawai hukunci zaki ɗauka wanda ya dace. Ni dai duk wanda ya san ya cancanta ya bani Ramadan gift ina bai bani ba. After sallah waya ta ce, data ta ce, kar a takura min. Kar ka ga ina sauya maka ce baka san dalili ba, a ga dalili na. A lokacin da nake bukata baka mun ba sai yanzu, ba zai sabo ba. Tab! To idan ma kin canja min aikin yi a banzaye, ni da ke waye ke karuwa da wani? A kike cewa waye kine data kine? To ai shikenan ai. Sai mu gani ai. Ai ni kin ma taimake ni. Wai aikin banza cin naman alade. To ni nayi nan. Ba dan ƙara gaba. Shikenan. Kar ka gayan magana. In ka gayan magana ramawa zan yi. Ba kyale ka zan ba, kakka ji ana cewa in nisa ne. To na gaya maka yawwa. Sai ku ringa wani gaya. Ban gane kan gaya miki magana ba. Ke baki ji abin da ke gaya min bane ba? To ai shikenan ai. Kowa sai ya ta kan shi.